da ya zuba mun goma shi kai har hudu ba ni ba dan dariƙa mun hudu ba wani yanki za ga ayyada aka haife su da ayyan dariƙa ne suka yi musu hudu ba wallahi ni malami ne musulmi mun hudu ba ba dan dariƙa ba ba abin da ya hada da su to saboda haka sai na zo da waɗannan littattafai guda biyu malam mai gari ya faɗi sai ne hujja da su da shi kenan sai yan dariƙa nan ma sai suka sake kwaso makamai sai suka zo za su kashe ni ni ma abuciya ina zaune an yi sallar magariba kafin isha wannan ranar ba mu da darasi sai dai za mu yi darasin mulhatul i'rab da daddare ina zaune a kan tabarma a tsakiyar shagon mu ina nazarin mulhadin da zan karantar an anjima sai da jikawa ana cewa shi ne gashi nan ina zaune ni dai ban tashi daga inda nake ba sai kawai sai Allah ya sa musu rikici isu a wajen shagon sai suka hau dambe isu da makaman a hannun sai suka hau dambe garin damben nan har suka bababab sai suka rufe kofar ni ban ma san me ake yi ba shikenan nan da nan sai suka je suka yaɗa labari wai ai sun kashe kuma isu suka yi ta dambansu wallahi ko taɓa jikina ba wanda ya taɓa jikina ko da gaisuwa ba wai faɗa ba shikenan sai suka tafi sai suka kai matsala wurin AC saboda a lokacin suna jin labarin ana cewa AC na ta kashe barayi don haka bari su kai albari AC ya kashe shikenan aka tafi aka sa rana wannan na daga cikin abin da nake so ku fahimta a wannan lokaci mutane sun fi mutum 1000 waɗanda suka taru a police headquarter to yaya aka yi wannan shari'ar da su zazzaki suka faɗi a jaridarsu in gaskiya ne yaya aka yi mutane ba su taru a kotu ba to wannan zamanmu da 'yan ɗariƙa sun fi 1000 mutane sun je kallo shikenan da aka je sai na kwashi duk littattafan da aka je da su aka zauna su Malam Ahmad Kawu su Alhaji Usman mai agogo su Alhaji Abdullahi Abubakar mai sai da agogo da makamantansu su Malam Abdulhamid shugaban ƙungiyar Izala da sauran malamai duk aka taru aka je aka zauna da aka zauna aka ce to suna ƙarata ne na zagi Tijjani aka ce ina kaset suka kawo kaset aka sa kaset na ɗaya ma kaset ɗinsu bai fita ba na biyu kaset ɗin 60 ne ni kuma kaset 90 ne da aka gama AC ya tambaye ni ya ce kai waɗannan maganganun na ce ni ne na ce kuma da saura don an rage ni domin ni na yi awa ɗaya da rabi ne su kuma sun kawo awa ɗaya to ƙarshe sai na ce duk maganganun da na yi akwai wani mataimakin DPO ne a lokacin sai na ce duk maganganun da ne sai na ce ga littattafan na zo da su a cikin jaka don Allah a dawo da kaset ɗin nan baya duk maganar da na faɗa na ce ga littafi kaza shafi kaza a tsayar a ce ina littafin sai in buɗo na ce don Allah aka duba a gani babu raina mallakar Allah ne ya danka a hannuna don Allah a je a kashe ni in babu wannan maganar sai aka ce ai ba ana son a yi bincike ba ne ba so ake a yi tashin hankali ba sai na ce to a ƙashin gaskiya abubuwan duk da na faɗa a kan 'yan ɗarika zan je zan ci gaba da faɗe kuma da ƙari a kan haka na ce kuma yau ma ina da darasi a kan Bukhari akwai lokutan da na aje zan yi magana a kan Tijjani to akwai wani ɗan ɗarika a lokacin da aka zo muƙabala da shi a muciya wasu sun san muƙabala an yi da sakataren malamai na ƙungiyar Izala a lokacin Malam Abdullahi wanda yake jami'a ta Islamiyya yanzu yake karatu a kan shari'a da suka yi muƙabala da Malam Abdullahi a lokacin ya neme shi da hujja sai kasa kawo hujja sai ya ce a duba sambar kandi to sai yaran muciya suka sa mai sambar kandi don haka a muciya yanzu da ka ce sambar kandi sai a gane wannan ma sunan ni sunan wani mai littafi ne ni na gyara ne shi bai faɗa daidai ba sambar kandi ya ce sambar kandi littafin tambihul ghafili ne zai hujja da shi da ya yi magana ai magana aka ce ina hujja sai ce a duba sar makalli da sai da yan mutane sai suka sa mishi sar makalli to shi kuma mu mun san tarihin shi cirani ya taho cirani bai kai mishi ba shine sai kulla kan shi a daki saboda mu yan mutiya ne gaba da baya sai kulla kan shi a daki sai fara cewa kan shi sharu wai shi sharu ne ko wuta ba ta cin shi to mu a anguwarmu mun saba da sharifan ƙarya ku ne ba ku sani ba a bayan gidanmu akwai wani sharifin ƙarya har zuwa san da ya mutu cewa ake shekarar shi 460 a bayan gidanmu ne wai shekarar shi 460 ran nan sai gobara ta kama gidan shi sharu ai wuta ba ta cin shi ma'ana sharifi ko a ƙasar Hausa
sai aka ji yana kururuwa da tsakar dare. Makwabtan shi lokacin su Alhaji Usman su ne da ta suka fito suka kashe wutar. Mu kam dandamu ne sai dai ranar shanu ta kashe ta tabbata ko ta karyata. Ko dai wutar ta cinye shi ko cinye ta. Da sai aka taimaka mishi da aka kashe ta. Sharifin karya ne. To waɗannan na daga cikin zantutukan da nake akan yan dariƙa. To haka dai muka taso daga wurin AC. Yan dariƙa a lokacin suka rasa yadda za su yi. Sai aka ce to a bari in ina karatu ai ta ihu. Sai na ce to kun gaji kakanninku kenan. Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibuna. Mun annabi na wa'azi haka kafirai suke cewa ku ta ihu har murya ku ta rinjaye wa'azin shi. To sai suka rinka yin haka. Muryar su sai ta dishe sai su sa kasar su ta zikiri a sa kasar. To wallahi ni ba alfahari nake ba, Allah na yi karatu a cikin aqida yadda tishe ga takarka. Wallahi sai na gama kore ka a ilmance, sai na sanya karatun littafin Tafsirul Aziz al-Hamid. Jikan Ibn Abdul Wahhab ya rubuta shi. Sai na sa karatun shi. Wannan mai littafin ƴan dariƙa ne suka kashe shi yana shekara 33. Bai karasa littafin ba, sai na sa karatun littafin. Daga cikin jikokin Muhammad bin Abdul Wahhab akwai mutumin da wallahi malami ne na sunna. Wallahi ƴan dariƙa kama shi suka yi mishi ɗaurin goro. Suka saka shi a tukunya suka zuba ruwa sai da ya rufe biki. Sai na ɗauko littafin Tafsirul Aziz al-Hamid sai na sa karatu. Wallahi akwai tsohon da yake ɗan ɗariƙa ne sai da hankalin shi ya zare sai da ya kwarkwace. Yayi ihun yayi zai har yanzu da ya ganni kawai sai da ya faɗa Allah la ilaha illallah. Sai dattawan ɗariƙa sai suka yi taro a muciya. Dattawan ƴan ɗariƙa sai suka yi taro a muciya sai wani dattijo sai ya ce ba wanda ya ja mana bala'in nan sai sharu. Wato sun taɓa yin wani maulidi ne a 1994 ko 93. Maulidin da suka yi sun yi shi a masallacin kanko na Cikaji, wanda mu a can muna ce mai masallacin Alhaji Garbe. Da suka yi wannan maulidi a wurin maulidin sai shi sharu ya ce ya rantse da Allah, Malam Abubakar Gumi yana wuta a yanzu haka, ya ce in Gumi baya wuta kada Allah ya shigar da shi aljanna. Sai suka sauri suka kwace makirfon. To sai ƴan ɗariƙa suka yi ta murna akan wannan maganar. Na iya tuna lokacin wani cikin ɗalibaina daga Cikaji ya rugo da gudu. Yana kuka ya ce ga ƴan ɗariƙa can suna zagin Malam Abubakar Gumi sai ya sami ni a zaune a ƙofar gida ina ji. Na ce ka rabu da su kawai. Ni ba zan zo in ce kun ce kaza ba, amma na san karatun da zan sa wanda Allah sai ya hana ka cin tuwon dare. Allah ba zai ci ba. To shi ne lokacin muka ci gaba da karatun Tafsir ɗin nan. To shi ne wannan dattijon sai ya mulahaza ya ce sharu da ya ce gumi na wuta dishi ya ja mana bala'in nan, don haka kada sharu ya sake wa'azi. Kuma kar a sake wa'azi a taɓa gumi, ka a sake wa'azi a taɓa ainihin ɗan izala ko a taɓa albani, a yi wa'azi yadda aka saba da. Shi kenan sai suka kafa wannan dokar. Har sai da ya kai sun kori wasu masu wa'azi daga cikin wa'azozinsu da suka ce su ba za su daina magana a kan izala ba. Suka ce to in ba za ku daina magana a kan izala ba, shi kuma wannan yaron ba zai daina mana wannan tereren ba, duk ya zo ya tona mana asiri gaba ɗaya a kuwa. Kukan da suka yi kenan. To shi kenan a lokacin sai na kafe musu aya ɗaya sai na wuce, na ce to fa in uttum udina, in kun kuma mu kuma, in kuma an bari zance ya wuce. To wannan hali ƴan ɗariƙa aka rasa yadda za a yi, sai aka sa waƙa yaran anguwa aka yi ta waƙa. Albani jahili ne, albani jahili shi ke ƴan mata da wane ne aka yi ta waƙa. To duk dai aka gama babu dai ta cewa. To irin waɗannan ƙazafofin su ƴan ɗariƙa sun daɗe suna yawo da su a muciya, don ku ba a muciya kuke bane ba ku taɓa jin su ba. Akwai sanda suka taɓa, don ni ba na karantarwa a makaranta ban da makarantar Islamiyya. Masallaci ne inda kake ji ɗin nan almarkazu salafi, a nan ne muke karantawa.
masallacin da yanzu muka mai da shi ya zama masallacin juma'a na salafiya. To a wannan masallacin ina karantar da mata sahihul Bukhari, har ma na sauke musu Bukhari gaba ɗayan shi zuwa bara, sai na fara musu tafsiri da Rabiul Adhan a bara kenan. Shi ne a 'yan ɗariƙa lokacin sai suka yi ƙazafi, suka ce wai an kama Albani da surukar shi a masallacin shi. Su isu sai suka rikice da faɗa, garin faɗan nema a mangwarori har aka ji su. Wani ya ce, kai jama'a, ku rinƙa sanin maganar da za ku faɗa a masallaci, kai kana wurin? To an daɗe ana irin waɗannan maganganun. Kuma wannan maganar ma da take jaridar nan, ku ba mu lokaci, wata ran sai an zo da waɗanda suka zo da ita, insha Allah. Sai an zo da su gaban jama'a, kowa ji su a rediyo, sai kun gan su a bidiyo da talabijin da sauransu. Amma ku ba mu lokaci a hankali dai. Wannan zazzaki da su da 'yan Shi'a sun yi ne don su ainihin kau da hankalina, in daina karantarwa in dawo kullum in ta musu raddi. To ni ba na yin haka. Zazzaki sun yi ne don su kore almajirai su daina zuwa makarantar Albani. To abun mamaki kuma almajirai sai suka karu. Wannan matsala ta taɓa faruwa a ƙashin gaskiya, wasu sun fito da matsalar sun faɗa daga baya da suka tuba. Wato gaskiya saboda Allah ina cewa kamar yadda sunana yayi yawo akan sunna, akan faɗa da bid'a, abun kunya ne a zo masallacin da nake limanci a ga ana bid'a. To don haka duk inda bid'a ta taso sai in ce ban yadda ba. Don haka muka ce muka sanya wa masallacin namu ya zama aljami'u salafi, masallacin juma'a ba sallafi. Wato masallacin juma'a ba wai shi na 'yan izala ba ne, a'a shi kanshi masallacin juma'a ɗan izala ne. Wato da na 'yan izala ne kaɗai, to zai iya yiwuwa kai ɗan dariƙa ne ka zo kai sallah da carbinka da sauransu ya karɓe ka, amma shi kanshi masallacin ɗan izala ne, don haka ba zai yiwu kai sallah a cikin shi ba sai sallah irin ta sunna, tunda shi kanshi masallacin ne ahli sunna, ba wai na ahli sunna ba. Aljami'u salafi, muna gayyata ku juma'a farko za mu fara yin ta a ƙarfe 9 na safe. Juma'a ta watan azumi na farko, saboda ya zo a cikin sunna. Annabi yana sallar juma'a wani lokacin daidai da sallar idi. Za a ce to kaji fa wata sabuwa kuma, kaji sabon addini. To salafiyancin kenan. Abin duk da Annabi ya zo da shi sai mun yi kokarin fafakawa insha Allah. Wallahi don haka muka goyi bayan gwamnan Zamfara. Ban taɓa ganin shi ba, bai taɓa ganina ba. Ina kwance ban da lafiya sai na ji a gidan rediyo an sa, sai na sauri na sa kasar. Yana cewa za mu yi shari'ar musulunci, Qur'ani da hadisi, sai na ji na fara wasakewa. Ya ce kuma shari'ar nan za ta fi ta kan kowa, ko gwamna ne ko sarki. Ya ce don haka sarakuna na tara su. Na ce daga yau su ba sarakunan gargajiya ba ne, amma wanda yake da ja in ya ce shi sarkin gargajiya ne ya kwanci rauni shi ya riƙo mana. Sai na ce to kaga sarkin nan dole a goyi bayan shi. Don haka ranar wata asabar sai na dagargaro na zo aka yi darasi, na ce wa jama'a gaskiya dole a fito a goyi bayan mutumin nan. To don haka ya zo cikin sunna, Annabi yakan yi sallar juma'a wani lokacin daidai da sallar idi. Don haka ne ma idan sallar idi ta dace da ranar juma'a, to in kai sallar idi da hantsi juma'a ta faɗa a kanka, in ka so za ka iya kwanciya kai ta baccinka sallar da asar sai ka je kai, azhar da juma'a ba ta karanta littafin bulughul maram da yawa. Ina can kasi shi uku da sisi baka taba karanta ba. Karatun ba wani dalisa bane, bulughul maram hadisi ne, kuma Abu Dawud da Tirmidhi suka ruwaito, yana nan kuma a cikin musunan na Imam Ahmad. To dan haka sallar juma'a Annabi yakan yi ta a wannan irin lokacin. Wannan ya zo a cikin littafin al-musannaf ma na Abubakar ibnu Abi Shayba, cewa Annabi yana sallar juma'a daidai da lokacin da yake sallar idi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wani lokacin Annabi yana yin sallar juma'a kafin rana ta zawali, wannan ya zo a cikin hadisin sahihu Muslim. Abu na uku, wani lokacin Annabi na sallar juma'a daidai da lokacin da yake sallar azhar. To kaga wannan shi yake kira ikhtilafu tanawwu. Wani lokacin Annabi wannan. To mu kuma muna kokarin kwaikwayon sunna ne ta yadda Annabi ya yi ta. Don haka sallar juma'a da ake yi karfe 1 ba kuskure bane, daidai ne.
amma muna ƙara fadakar da malamai su je su ƙara bincike akan waɗannan zantutukan da muka faɗa tare da littattafan nan. A rinka kokari ana raya wannan sunna, wani lokacin ayi sallar wannan lokacin, wani lokacin ayi wannan, sai ya zama in ka je masallaci kaza da hatsi baka samu ba, sai ka je masallaci kaza 11 na rana, in baka samu ba sai ka wuce masallaci kaza ƙarfe 1, masallaci kaza ƙarfe 2. Wannan yana cikin sunna. Don haka masallacin mu dake miciya sabon masallacin Juma'a ne. Za a fara yin sallar Juma'a insha Allah ranar Juma'a ta farkon azumi ƙarfe 9 daidai za a fara hutuba. Kuma ni ne liman. Ni ne liman. Kuma hutuba ta zan yi akan shari'a ne. Na fara gaya muku tun da dimi-dimi. Tuni na shirya hutuba ta akan shari'ar musulunci zan yi insha Allah. Sannan sallar Juma'a mu ta biyu sai mu fara ta 11. Sallar Juma'a mu ta uku kuma sai mu fara ta ƙarfe 1. Wato za mu raya sunnonin duk gaba daya. To amma saboda mu ba ma son mu kawo wa mutane abu da ka. Muna son mu karantar da mutane dan mai ahalari ya ce wala illa lahu an yaf'ala fi'ila hatta alama hukumar lahi fihi. Dan haka ranar 25 ga wannan wata na Sha'aban, wato ranar 20 ga wannan wata na Sha'aban, mun fahimci wannan da kyau ko? Kaga yau muna 15 ko? To nan da kwana 5 daga wannan magana, to ka je wannan masallacin. Mun ce za mu karantar da menene Allah ya ce game da sallar Juma'a, menene manzon Allah ya ce, menene malaman fiqh suka ce. Dan haka muka sanya tafsirin Malam Abubakar Mahmud Gumi, shine za mu ɗauka mu fassara suratul Juma'a. Dama Malam Abubakar Gumi ya ce raddul azhan ila ma'anil Qur'an, dawo da tunanin mutane zuwa ga ma'anar Alƙur'ani. Wato Malam Abubakar Gumi ya samu mutane a ƙasar nan ana tafsirin Qur'ani, amma tamsiri ake kira shi. Abubuwa ne sai a karkatar da ma'anarsu sai a kawo ƙissoshi. To sai malam ya ce yana dawo da tunanin mutane zuwa ga ma'anar Alƙur'ani. To akwai babban tafsiri kuma wanda ke fitar da hukunce-hukunce na Alƙur'ani, shine tafsirin Qurtubi. Idan wata aya ta zo tare da wasu hukunce-hukunce, za mu zo da tafsirin Qurtubi mu fitar da bayanai a kai. Jama'a wannan kunji, don haka ku tuna nan da kwana 5 za mu fara haka. Sallar kuma za a fara ta ne ainihin wato ranar 5, wato azumi Juma'a farko ta azumi insha Allah. Daga ƙarshe akan wannan magana, ina baiwa malamai ahlus sunna ƴan uwana haƙuri akan su daure su haɗiye hassada da ƙiyayyar ban yi rijista a ƙungiyarsu ba. Kasi suka akan wannan matsala za ta zubda girmansu, wallahi ba na son girmanku ya zube saboda ko ƴan uwana ne. Kun ga akwai matsaloli da dama da na faɗa, kuka ce ƙarya ne, daga baya aka gane gaskiya ne kuka kunyata, girmanku ya zube. Na daga cikin haka lecciyocin da na gabatar tsakanin watan May June zuwa July akan matsalar aljanu da asiri a nan ainihin Congo, malamai suka yi ta ƙaryatawa. To na faɗi littattafai an ɗauka a bidiyo da sauransu, ƙarshe tabbata suka ji kunya. Aljanun ma suka yi ta buge matansu da 'ya'yayensu. To sai ya zama abun ma ba sai an sa littafi ba kenan, ba sai an yi wa malami hujja ba, sai ya je ya sami 'yar shi tana hajijiwa, aljani ya shige jikinta. Sai an je an kira wani cikin jama'a, ce to ina ci mutanen albani, da su sai su kori aljanin da izinin Allah, shi kenan sai kuma kaga an kashe wutar shi kenan. To ku ji tsoron Allah. Kun dai san ni surutu da suka baya hana ni inda na tinkara. Da surutu da suka na hanawa da tuni da a wannan tun ba ku ji labarin ta ba da ta mutu. Na tuna lokacin da nake karantar da fiqhus sunna da risala a muciya, wasu ma da yawan ku ba su ji labari ba, don lokacin ko ɗauka baya a kasar. Ba a sawa ala sifika. Sai suka je su nemi sharri wa ina zagin malaman fiqh. Sai wani ya taho daga samuru zai zo ya ci zagin malaman fiqh, sai ya same ni ina karantar da risala. Abin ya bashi mamaki, me zagin malaman fiqh kuma yana karantar da risala? Wasu kuma aka je aka ce musu ina zagin Malam Abubakar Gumi. To duk irin waɗannan abubuwa ya kamata ku ji tsoron Allah. Wannan mun samu suka akan wannan matsaloli. To kun ji irin abubuwan da muke faɗi, har shi yasa su zazzaki da 'yan shi'a suka yi wannan ƙazafi. To sai suka yayi mo iyayensu 'yan ɗariƙa, sai suka haɗa a faɗa. Sai suka ce albani na zagin malam zazzaki yana haɗa da 'yan ɗariƙu, wajen 'yan ɗariƙu su taya su a yi yaƙin ahzab. To ko kun ji 'yan ɗariƙu? 'Yan ɗariƙun muciya ma dai sun kasa da ni. Na nan tudun wadama sai in na zo zan yi magana akan ɗariƙa, sai ka ji wani zakirin nan dama da ni, sai ka ji ya miƙe ya yi ƙaraji.
sai koma ya kwanta to ba yadda za a yi shi yasa sai ku hakuri abinda nake cewa shine lokacin karatu wannan karatu ba karatun da za a fara na juma'a wai karfe 8 ne bayan sallar isha ne na dare ai ranar 20 ga wannan wata wannan kenan insha Allah sannan muna da karatu sahihu muslim gobe a tudun juko ba mu tashi ba jama'a muna shigar da wasu bayanai ne muna da karatu sahihu muslim a tudun juko gobe sannan kuma muna karatu anan asabar lahadi ainihin litinin talata kuma tudun juko duk wannan karatu tuka bayan sallar isha ne daga ƙarshe don Allah ga sako zuwa ga zazzaki wakilan jaridar mizan da ainihin ɗaliban zazzaki su isar mishi da wannan sakon ina kira gare ka zazzaki in ka ci kaɗan shi'a kamar yadda ni nake godiya ga Allah cewa ni cikakken ahli sunna ne kuma salafi ina kira zuwa gare ka in dai ka ci kaɗan shi'a kuma ka haifu halal a cikin ainihin mahaifin kamalan Yakubu Allah ya gafarta mishi ka fito ni mubahala a tsakanin shi'a da sunna ina kira zuwa ga zazzaki ya fito ni mubahala a tsakanin shi'a da sunna domin wannan abin da ya faru jama'a waɗannan matsalolin da na faɗa muku kasuwar zazzaki ta mutu ne a Iran yanzu ana ɗiban kasusuwa na ana kai musu ana cewa ainihin ga irin abubuwan da yake faɗi suna da Hausawanmu da suka ɗiba shi wancan sale da nake faɗi sale zare yana daga cikin waɗanda aka ɗibe su suke Iran don haka har ma suka buɗe sashen Hausa an ga kamo gidan rediyon su da safa za ka yi yana daga cikin masu labarai to ana kai musu suna ji su kuma suna faɗa wa iyayen gidansu abubuwan da na faɗa to sai a ce to ina zazzaki me ya ce ba abin da ya ce ina rajin da yawa albani babu to zazzaki in dai ka ci kaɗan halal don Allah ka zo mu maimaita wata muƙabala da aka taɓa yin irin yinta a ƙasar India an taɓa yin wata muƙabala jama'a tsakanin wani malami mai bin mazhabi na ahlus sunna salafiyya da wani ɗan ƙadiyaniya da ya fito yadda awar annabta shine Ahmad Gulam suka yi muƙabala da wannan malamin daga ƙarshe sai suka haɗu a kan cewa Allah ya kashe maƙaryaci daga cikinsu ya bar mai gaskiya Allah ya kashe Ahmad Gulam wannan da ya da'awa annabta wanda sakamakon shi aka samu addinin Ahmadiyya 'yan ƙadiyaniya da ya zo mutuwa ya mutu a kan shadda madadin kashi ya fito ta dubura shi sai rinka fitowa ta bake shi surikin shi da ya zo yana magana da shi sai ya ce asabat ni kolera ya ce cutar kolera ce ta same ni da haka ya cika kalmar shi ta shahada kenan sai da na zo na kawo tarihin shi a nan wajen kasar tara ne a cikin karatun al-aqidatul tahawiyya to jama'a musulmi kun ji irin wa'azozin da nake sakamakon haka ne na gallabi 'yan shi'a amma ban gallabi 'yan uwa musulmi ba idan akwai musulmi guda ɗaya da na gallabe shi don Allah ya zo ya ce na gallabe shi idan akwai musulmi guda ɗaya da na taɓa yi wa sharri ko kazafi don Allah ya zo idan akwai matsala guda ɗaya da na faɗa na kasa kawo maka littafi a kai don Allah kana da 'yancin ka zo waɗannan su ne kaɗan daga abubuwan da za mu faɗi 'yan uwana musulmi kar ku yi rikici da mutane a kan abin da jaridar nan ta rubuta wai don ka samu wani alungun cikin tudun wala ko maciya ko cikaji yana gaskatawa ka ce ƙarya ne amma ka ce ku je ya kai ka ya nuna maka wannan matar da 'yar ya kai ka wurin alƙalin da ya shari'ar kuma ya kai ka wurin likitan abinda kake so kenan don Allah abinda za ka yi musulunci kenan domin wannan abin ba wai ni aka yi wa ba in kai kana murna in dai kai musulmi ne an yi ne don a ci mutuncin musulunci don me don an ga albani ya zage yana karantar da musulunci to don haka bari a yi yaya za a yi a karya kashin bayan musulunci to kuma albanin nan ba wani ne ya sponsor na shi ba wani ne ya ɗauki nauyina ba Iran ita ta ɗauki nauyin zazzaki kowa ya san wannan ni kuma ba Saudiya ce ta ɗauki nauyina ba babu wani alhajin birni ko alhajin ƙauye babu wata gwamnati ita kanta gwamnati mun kifa da ita don ba ku sani ba ne da jimawa
mun taba ritsa da gwamnati na ga muku ba wanda ba mu kifa da shi ba a Zaria a 1993 sai da na saka littafin bayanin wujubul hijra a cikaji ina karantawa da asuba littafin wanda yake magana akan yadda za a kifar da gwamnati irin wannan a kafa ta musulunci sai na sa karatun shi da asuba sai kai sallar asuba tsaf kai bacci ka huta ko koloka ta yi sarai sai ka ji albani ya fara inna alhamdulillahi nahmadu wa nasta'inu wannan littafi kuma abun mamaki Shehu Usman ne ya rubuta shi a ciki Shehu Usman ya rinka kiran sarakunan kasar Hausa yace suna sallah suna aikin haji amma kafirai ne da nazo na karanta haka sai aka kira wasu dattawa daga cikin dattawan mu ahli sunna aka ce yaya kuke zage sarakuna kaza kaza aka ce to shi albani ya ce kowa ba mai gidan shi bane in kuna da magana ku je ku ne ni ba ni da mai gida balle ina taba kaka je ka ga mishi duk wanda ka ga ba zai maka magani na ba ka zo kai da kanka me da dake ka me ne maka amma wallahi dan ka je ka fada wa ne kowa ne ba wanda zai fitar da kai zo ka same ni ni ko ba na duba ba na zaki amma magana da na fada sai ka ce ka zaki shehu mu sai ce ban zaki shehun ku ba cewa ne ga wani shehi a kasar Masar yana ainihin luwadi da jaka daga cikin shehunan dariqa aka ce me dalili sai nace ga littafi gashi tabaqatul kubra sha'arani ne ya faɗa haka littafin kashifur gumma shine ya faɗa haka a wannan littafin nace kuma wani shehin dariqa ya hawo minbari zai gudu ba ranar juma'a yace ashhadu an la ilaha lakum illa iblis alayhi salatu wassalam yace na sheda ba ku da abun bauta da gaskiya sai iblis amincin Allah ya tabbata ga iblis mutane ke sauraron shi suka ce ka zama kafiri ya zara takobi ya bi su da gudu sallar juma'a da ba a yi ba a wannan littafin gashi duk dan dariqa ya san wannan littafin sai dai kai jabi ne a dariqa gashi tabaqatul kufra dan Allah ka je ka neme shi wannan littafin ba kuma ta ba shine babban malamin hadisi Dr. Ahmad ya karanta a Kano ɗan dariqa nan ma suka ce hukuncin kisa haukan shi to tun kafin ya karanta sai da ne wannan bayanin ni ma aka yi hukuncin kisa na biyu na sake cewa akwai wani malamin dariqa shi ma na Tijjaniya mai suna Sawi a cikin tafsirin shi tafsirin da ya hashiya ce akan Jallalain a cikin mujalladi na uku anan ma ya ce aiki da zahirin alqur'ani da sunna na daga cikin tushen kafirci dan dariqa Tijjaniya ne ya faɗi wannan to kaga wannan ba zagi bane to zami mubahala kamar yadda Allah madaukakin sarki yace qul ta'ala nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'ala al-kadhibina daga karshe in muka buga muqabala aka yi kikikaka to sai mu jawo wannan aya ta alqur'ani sai mu hukunta kanmu mu taru mu ta karkare mu ce to Allah ya tsine wa makaryacin cikin mu kuma Allah ya kashe shi ya haramta mishi furuci da kalmar shahada wurin mutuwa zazzaki ina jiran ka a haka nan da Allah ya dauki raina ba wai nan da kwana bakwai ba balle a ce ya yi tafiya ai wallahi da yana nan da kun ga malam da alkafashi to nan da mutu ina jiran ka wannan shine na gama kura malaman su ne kakkab na dariqan su da na shi'an su basu da abin da za su yi don haka yaro ma haka matsala ta yi matsala abokin faɗin shi fi ƙarfin shi sai ya cizo to su ma nan shi ne sai suka huce akan ƙazafi to amma edita zai yi jawabi muna nan muna ainihin sauraron shi inda ya ci kaɗan halal bai kamata kuma ya ɓoye kanshi ba wasu sun ba da shawarar wai sai a kai matsalar nan kotu na ce a kai kotu kotunan ba su da gaskiya yan shi'a ba su da gaskiya kotunan da alƙalan tsoron yan shi'a suke su kuma yan shi'a suna tsoron albani da jama'ar shi don haka albani da jama'ar shi su ne maganin yan shi'a don haka da izinin Allah mu ne zamu maganin su babu wata kotu wallahi babu wata ba mu yarda da duk wata kotu a Najeriya ban dai ba kotunan da ke zafara ba saboda haka ba za mu kai ƙara wurin wata kotu ba domin mu muna faɗa da irin waɗannan hukunce-hukuncen faɗa na gaskiya ba irin faɗan da sun zazzaki suke ba muna faɗa na gaskiya da waɗannan irin dokokin da ake a kotunan nan kotuna ne na gargajiya ko kuma na turawa don haka babu kotun da za mu kai ƙara tsakaninmu da wannan matsalar da su zazzaki abin da za mu ce kirarin da Bakano yake wa Bature yara da rigar yara manya da rigar yara ko manyan gari suna tsoron ku ko kuma kuna tsoron yaran gari to kotuna na tsoron su zazzaki kuma suna tsoron mu
dan haka mu ne maganin su kar wani ya ce wai akai kotu akai kotu su ba sun samu abin da suke so ba kenan su je su ta rashin kunya ai mu ne zamu maganin su daya bayan daya insha Allah kuma wallahi muna gaya muku kar ku nemi rikici da wani dan shi'a dake kauye ko ke wani gefe wannan rikici ne da ake cewa biki sai biki rikici ne tsakanin shi'a da ahlus sunna tsakanin albani ne da zazzaki kuma zazzaki ina nan ina jiran ka kai ne sa'ana a shekaru kai ne sa'ana a lokacin fara da'awa tare muka taso a cikin MSS kai in ka manta ni ban manta ka ba ranar da aka fito 78 ina iya tuna kallon da ne wa zazzaki don haka ya san na san sai dai in ya manta ko kuma ya manta yadda albani yake tunda albanin ba wani kilo 30 ba don haka ina nan ina jiran ka jama'ar musulmi wannan shine ainihin bayanan da zamu yi sai dai akwai wani babban malami ya halarta wurin nan Malam Ahmad Kauru yana da kyau ya dan yi ta'aliki to in ya zo din sai ya halarto kun kuma bai zo ba to kamar yadda muka ce jama'a in suna son bayani sai su je su tambaye shi don Allah ya yi albani shari'a don Allah ku hada shi da Allah kai ya boye don Allah ya ji tsoron Allah kai ya boye kai ya ji shakka ta ba abin da zan yi mishi domin dama da farko lokacin da aka kai mishi magana ya zo ne sanda aka kai mishi magana ku saurara kamar yadda na faɗi da farko ya ce shi bai yi mamaki ba da 'yan shi'a suka yi mishi wannan sharrin don shi ma sun hada da shi ke ya ce saboda dama sun yi alkawarin tun da ya ringa daure su a can ikara da fatika da sauransu to tun da an dawo da shi nan wai za su hada shi rikici dama da wani babban mutum wanda zai sa a kore shi daga alkalanci to wai shi ne sai suka hada shi da ni to ni ai ba gwamnati na kirke da ita balle in kori alkali ko kuma ni zan ce alkali tunda ya ce shi bai shari'a ba zan ce to ya yi mini kazafi ne ai bai yi ba Allah madaukakin sarki ya shirya ku a kazafi irin wannan da su zazzaki suka fara a cikin waɗannan jaridu ba yanzu ba ne kuma jama'a muna gaya muku kar ku ɗauki wani mataki na kanku kamar yadda na ce muku matsalar mu da su ne don haka ku bar mu da su mu muna da magani a kansu insha Allah amma fa kafin maganin nan muna neman su don Allah su zo su gaskata wannan labarin idan kuma sun kasa gaskata to shikenan sun tabbata makaryata kun kuma za su gaskata tare da dalili Allah madaukakin sarki ya shirya da mu kamar yadda na faɗi a ɗazu mai magana dai Muhammad Awwal Adam mai laƙabi da Albani mai alkunya da Abu Abdurrahman haifaffe kuma zaunan nan anguwar Muciya wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a sai Allah ya sada wallahi